shi din soja ne. Dan Allah ka dubi kan shi kamar autar fitar atuwa. Waiwa ya gaya muku ni kaɗai yana cece bataliyar sojoji. Kirari jarumi a cikin mu idan akwai hazi kai an faɗa muku har da ni. Yaƙi in za a je a sahun gaba za ku gara da ni ne zan je nisan bisa can tsakiyar jejin na addabi kowa. Zancen kuke so to mu zuba mana sa'ar ko goda a nan gun akwai mai sona ina tina. Darajar ta kuka ci wallahi Allah da kun dandana. Ni ina zargin kuma watakila da ku aka sace babur dina. Shi din soja ne. Dan Allah ka dubi kan shi kamar autar fitar atuwa. Waiwa ya gaya muku ni kaɗai yana cece bataliyar sojoji. Kai malam fasan asali da ta yanda kake jiki. Wataran sai kai da koka mun ka sirace bakin ciki. Ba zan taɓa manta ranar da Delu ta ce ku bi ja'iri ba. Akan masar ɗari ta daga ta buga shi sai da ya yi fitsari. Inda kai soja ne to fa sojoji sun kai ƙasa. Dama ka ɗautire sai aje a kasa ma albasa. Dubi ka totan cikin shi kamar giwa ta durƙusa. Kai ka duba zubin shi fa